وأنا رأشي Waye wallahi shine shine ho to inde shine kawai Jamila ki tsaya ayi ta toyi kawai ayi ta kare halaka mutumin nan kawai in kashe shi kawai abun nan ya huce kawai a gaba kawai a gama ha ba na maji dan Allah kar kai man haka dan Allah kai hakuri Jamila ashe ke muna bukace ashe ƙarya kike ba so na kike ba ashe ke ba ki ta mutunci ashe baki san abin da yake damun ki ba kina san miji ki kenan kai yake so to bari kashe shi wallahi sai na kashe shi in ya so na rufe soyayya sana rufe na gama da ita ka ci kai mun magana kai na so ha ba hello wallahi na zo gida a'a ban ganka ba wallahi a ka kawo ce to tsaya bakin line bari in zo tsaya bakin line bari in zo sai mu wuce yau ne za a kai ta wallahi ban sai hannu ban ma shiga ba ina farfajiya ban sa mai gadi ya bude min sai in dawo ba komai ba komai ba ko bari in zo sai mu je a kai tun da ku amaryar za a yi yau to shikenan bari in zo sai mu je a dauko amaryar ka ga namiji isauri ka fita dan Allah kakka ja min sallar tsiya dan Allah ne ka fita kawai ka tafi zama haɗi kan na ja miki sallar tsiya wannan alama ita take nuna min cewa kin fara zama munafika Jamila wannan ita ce alama an bar gidanki kan na ja miki sallar tsiya haka nawa haka nawa haka nawa na rantse da sarkin da yake busan numfashi na ba mu jin ki kwana uku idan ba sai na halaka shi miki cin shege ki sai na kishi in yi so in gare gani ba zan ƙara jin wannan magana ba gabra da Allah Salu gaskiya na kasa fahimtar ka a wannan lokutan magana ta gaskiya abin da na san ka akai ni ba shi na ganka ba a takardun da kai maganar in kai su office can cikin aji na riga na kai su na kammala amma na ga gaba ɗaya kamar hankalinka ma ba ma a gurin yake balle a ce ka zo ka kula da abin da ya kamata a ce an zo a wannan gaskiya ba haka na san ka ba gaskiya ne masu abin da ka faɗa haka ne ni kaina ina jin na canza lamarin Jamila ne ba daɗi gidan gaba ɗaya ba na jin daɗinsa abin da nake so ka fahimta abokina shi sha'ani da mata dole sai an bi shi a sannu matan da kake gani Allah subhanahu wataala ma da ya halice su ya halice ne da su ne da kaikaitaccen kashi wanda dole sai dai kawai a rinka tafiya da su a yanda suke a yanda suke a yanda suke amma idan kace lallai sai ka tankwara mace ta dawo daidai to ina da yakinin akwai matsala babban abin da ya kamata kai ka sabawa da kanka ka cire damuwa ka cire damuwa ka iya juriya ka zama namiji shine ai gaskiya na san abin ne da ciwo na san dai kawai ba a gidan kake bane ba na sani na sani na san da ciwo amma fa ka fahimta cewa duk wani abu da ake a rayuwar nan na yanzu ana wa lafiya ne
duk abin da zaka yi kana yin shi ne da lafiya kuma kana yin shi ne da lokaci idan har ba zaka cire damuwa a ranka ba to wata rana zaka wayi gari lafiyar da kake takama ma baka da ita idan kuma baka yi wasa ba hatta ran da kake takama da shi domin bakin cike na iya kashe mutum a lokacin da bai sani ba to zan kwatanta abinda kashawa ce ne akai Allah shi ne an kai takardun ko eh na riga na kai har riga mun ga shi mun ga idan mun tsiki to fa amma tafiya ce ta kama ni zuwa Abuja na sai na waje na jira na dakata ka san wani abu ne Salu babu inda zaka je kafata kafarka dan ban yarda da kai ba kamar ya bake da ni ba ba fa ni kada zani ba fa tare da Salu za mu je ni dai na gaya maka babu inda zaka je wallahi kafata kafarka to ni gaskiya na shirya da tafiya zan yi na je na gaya maka ba sanni ki amara su yawa an ta asali wai ni ina dan gwal din nake ne ban ji duriyar shi ba tunda na shigo anti kenan yana cewa yana shirye-shirye wai zai tafi Abuja abu ne Abuja dan ni ba ki da hankali yanzu in ban da shirme Jamila ta ya zaki bar mijin ki tafi Abuja in ban da wawanci irin nake an ta asaba kenan Wai me kike nufi? Ban gane me kike nufi. Dama ba za ki gane ba. Tunda karatun ba irin naku bane ba, na kananan mata. Banda yaran taki bar mijin naki, shi kadai ya tafi Abuja, garin da yake cike da manyan mata, wayayyu, manyan yan boko, har ki saki baki kina nan ke kadai. Lalle Salihu yana can, yana raga shewar shi hankalin shi kwance, ke kuwa kina nan. Tunda ya san ya aje kayan wanki a gida. Ha ba an ta asabe. Kina nufin yanzu Salihu yana can kenan, yana kula wasu mata ɗan duniya kenan Abuja? To wai ke kina nufin tatsuniya nake faɗa miki. Wai lokacin da zai tafi yawon tazuban ɗan shi sani kika yi ne? Ai babu adalci ga mijin da zai tafiya ba tare da matar shi ba. To bari ki ji daga yau kamata yayi kafar shi, kafar ki. Idan ma da gaske alkhairi ne tafiyan ku tare ko kuma rashin shi za ma ki gani ko kuma ma ki hana tafiyar ga baki ɗayan sa to shikenan anti zan yi amfani da wannan shawaran naku haka za a yi ba ku da mun na gaya miki wallahi jira na yake tun da nake so in zo mu tafi dinnan tafiyan nan wai me haka ne Salu na Salu, lafiya naga kana gaba tana biye da kai a baya? To dan shishigi. Ina ruwanka? Ya shafe ka? Mata ce ta ce za ta bi mijinta unguwa ko za ka hana ni? A'a, ni? Ko ya yake ni? Ai ba ma ki dinga ya miki wani abu da baki sani ba. Ni wannan abun ma da kika shi iburge ni da ki. Kuma i tabbatar min kina son mijinki kuma kina kishin abinki. Yo ai babu wani abu da ya kamata ki banda wannan. Kalan dangi. To na san me abun birgewa a wannan. To ai wannan ne ya tabbatar maka da cewar matarka ce kuma tana kishinka. Duk wani mijin da ka ji mata ta ce ina son in bi ka inda kake, to tana son ka ne. Ba wai haka bane ba. Ka san yanayin wajen nan da ake soke mu idan mun je. Kaga, na sani. Abin da nake so ka fahimta shine gurin da ake soke mu idan mun je. Ni zan iya hakuri in dawo mota in rinka kwana in bar muku can. Yawwa. Shine ai Gaya mai. Ai ni da na san ma wannan magana za ku yi a ciki. To da ni zan shigo cikin ma a gama shirin komai ki shirya kawai mu tafi. Kuma abin da za mu yi ma yanzu mu je cikin ki shirya sannan mu fito mu tafi. A sai dai in kai za ka shiga. A'a. Kuma ni matarka za ta shirya na shiga ciki. Yanzu kin san me za ki yi? Shiga ciki ki gama shirin ki tsaf ki dauko da kakin. To shiryo. Kashi gaba? Shi ne ba zama. Don't wanna dance.
wannan lallai ma Nasir munafikan banza munafikan hoji kai makanka wallahi zaka dawo gidan ka Hello. Hello, baka ji na ne? Na ce ka bawo Ali kudi na ka kawo kaji. Ba ruwa na da kayan da ya kare kai a hannunka ko gudanawa ce ko ma menene ya rige. Kuma na ga yawa kaka kare min magana musu kudayen ni ba na sai da su kudayen. Ta ba kawai ita ce abinci na. Dallan wannan kashe waye kana kira na ka kashe da ce Hello ina jinki Hello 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 ina jinki Waye kana ina ne tun dazu nake kiran ka na Madi baka daga waya ba Ya ina ina ne kamar wanda kika aike ni aike na kika yi zaki dinga tambaya ta ina ina ne Eh dama ta samu ne nake so in gaya maka Ka samu kamar ya me ya samu Dama mutumin ne tafiya zuwa Abuja shi yasa nake gayyatan ka. Ni ba na ga muke gaskiya ba na son wannan rayuwar. Ni rayuwar da nake so in za a wuce gurin nan kawai a wuce gurin nan. Ni ba na son rayuwar gidan nan. Ni na fi son rayuwar in zaki fito kawai ki fito. Awa da Allah. A'a, dakata na Madi. Dama ni gani ne hakan shine mafi sauki akan mu je mu kama hotel. Kaga anan za mu fi sakewa ko? To sauki kuma ko a wajen ne wake biyan kudin ba ke ke biyan kudin ba ina nake da kudin da zan biya wannan manyan hotel din ani ban da shi kawai ni gidan ne ba na so na hotel din ta fi dadi to ha ba na Madi to kallon dai za ta dadi in an kawo wancan kudin zai iya zuwa ko ba kawo ba kawai kawai a hakura a yau gaskiya to shikenan ni dai na gaya maka da dai zaka zo ina ganin da yafin Eh zan shigo da riga na yi ta ne dole ne sai da bakari. To shikenan ba damuwa ina sauraron ka. Yawa ana da ace. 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 Dawa ana da ace ina ta aure ina ta samun sabani dawa ana da ace gaskiya ni ai yanzu hankali na bai gama kwanciya da ace gaskiya ne yayi tafiya kuma da ana samun irin wannan doguwar tafiya da sai ka saka ta barar da je wala yadda nake so a cikin gidana ki zaman to kece kece da gidan ni ne da abu kawai hankali na kwance gaskiya ne kwantar da hankalinka annan ba wani abu bane ina wuni ya ja kaji a ran sun yayi mai gidanci wannan kuma waye A ya na Madi ne. Dan uwana ne uwar mu ɗaya amma uba kowa da nashi yazo mu gaisa. Ban gane yayi na Madi ba. Wannan gansake kan katan a cikin gidan nan kuma da daddar irin wannan lokacin. Kina ga yayin yayin na Madi ne. Ba bai ba Allah. Ta kalle ki ta ce miki ni dan uwanta ne. Me ka ce zarafi a ciki? Ko albarkacin dan uwanta ta faɗa. Ai ya kan wata ke daga gaba sai ma ki dafazi mai kyan ko mai dadi. A kai ko ayya kamata inda ba dan wanta bane ni ni sai ka ni gidan mutane kuma yanzu ma ni zan kada kai tafi ka shike nan ba damuwa ku yi sallama ni ma dama zuwa ne na kwana anan saka da gidana ana mun hanki kwana kuma jiya kwana to sai ki ga mata ai magana muke da sun da akwai sakon da nake ga miki ne in ta dan ba mu guri ko kuma mu taji mu je da kwaje sai mu karasa amma ya zani magana sai kuma a gaban ta To wannan dai kaga yayin mai gidanci. Eh to ai zan bani da bakin magana. A cikin mata wannan za mu dan yi magana.
Hajja za mu iya fita musu labule tun da ke kina nan saboda kin ga dan uwa na ne uwar mu daya cikin mu daya da shi tun da ya shigo gida irin wannan lokacin ai ina gubar sirri ma za ku iya canzawa to shikenan to ya ina ganin za mu iya fita kawai mi sallama sai ka wuce shikenan gugu ta ce ta yi magana akan ki dan ba ta wannan abu da za a so mata To za a so mata ko bai yayi na san dai alhamdulillah babu wani abu yanzu ko face dai ni dai ina son ki taimake ni da dan wani abu ki ba ni dan wani abu da zan samu dan yi jari ko haba na madi wai kai kullum baka da godiyan Allah me zakai da kudi ban daga rabasin da kake difa bai ishe ka ba Jamila na kai mutumin nan gara ne muka samu wankarsa ake yi kudin nan a jikin ajiyoyinki zakai dauko ki bani baba naki bane kudin nan ke ba wanka ba kike Jamila gaskiya kin canja ko kin fara san mutumin nan ne haba dai irin su kai ma banda abinka ka san babu wanda nake so bayan kai me zan yi da wannan gara to kuma sannan kike kishin abun hannun sa Namadi zan yi shawara shawara a rayuwata a tunani na babu wani abokin shawara ki wanda ya huce ni ashe har kina da wani abokin shawara da kike shawara da shi daban bayan ni shikenan ki shawara na faɗa ki shawara ki shawara in kin yi shawara shikenan kawai ki shawara dawa ana da ace ina ta aure ina ta samun sabani dawa ana da ace ina ta aure assalamu alaikum uwar gida dan gida madam me kake nufi da uwar gida ran gida har kana da bakin magana a cikin gidan kira ni ne ko idan manyan mata ne miki fa ganin na dawo lafiya da dawowanka da rashin dawowanka duk ɗaya ne a guri na saboda ai tafiyar ka dama ba wai na so bane Allah kan dan doni malam na na ebu waccan da na isa da ki isa ina sa ame ita alawani wa ana da ce su manta cewa akwai wannan zunzu ko ka in gidan su ya kado ne wa ana da ce na aya aure dan huta wa sai Salu bace kake banin kullina banin kullina dama na riga na gama shiri ne zan tafi dake da gidan anta asabi gaskiya ban yi da wannan yawan fita ungwa da yake ba yau babu inda zaki kamar ya babu inda zan je haba Sali wani irin fin karfi ne wannan wai ba fa magana fin karfi bace ba a gidan nan ina nan ba na nan kai fita yake ki tafi ungwa ke ma kin san bai kamata ba kai hakura nake ina kyale ki babu ne zan yi dake yanzu shekaran jiya da kika ji karfe nawa kika dawo 12 dare kika dawo kina ma ta aure amma sai 12 dare zaki dawo ke ma kin san bai kamata ba yanzu je ina kika ji dan dawo ba kyanan ina jin ni na dafa abinci a gidan nan ba kyanan a'a to ai ka cancanci ka dafa abinci a gidan me amfanin ka tunda bana to dan na dafa na mice miki wani abu
gaskiya ba babu inda zaki ji ni ban ga dake je ko ina ba nayi sai naji magana ta gaskiya fa in dai kika fita to wallahi a bakacin aurenki in dai kin fita a bakacin aurenki sai naji kuma ki fita din ki gani in dai kin fita a bakacin aurenki sai naji wa an da ace wa an da ace bikin yar gidan anta asaba ake shine yana na zuwa to shike yanzu da zan dama na gama shiri mayafi na zan dauko shike da nagode Da wa an da ace ina ta aure. Babu wani mutum da ba zan iya tarotsawa ba. Idan kana da tsohuwar kotaka to ya zama lallai ka killace ta domin akwai ranar da ake kira ranar kin dillanci a wannan rana ne zaka iya fito na fito da ita kuma ita ce guntun gatar ga ya fusari ka bani abinda kake burin samu ya tabbata cewa ba zan iya samun sa ba a fidare da rahman ubangiji kake damu da wannan magana insha Allah ina sanar da abin duk abin da nake yi saura kiras aikin ka ya gama cika ruhin jikina amana ce tsantsagurar ta ake neman a cinye ta amana ce tsantsagurar ta aka danka ta a hannun da bai dace ba shin menene dalili ko me yasa ake kokarin cin amanar wai ke tura miki wannan sakon har yake ikirarin ke mata su ci ban gane me yayi ba hakan ke nufi ba ran kai da tsaya mu bi ki aure eh ai da ma auren ta roza tsene dakata samir na dade ina son ka amma ka kasa fahimta na nayi maka duk abin da zaka yi ka fahimci ne me yasa ba zaka fahimci ni ba kake tsawala da ni Samir ina son ka ina son ka tabbas wani yana iya buga rawa kuma ya sha liki har da murna amma wani idan ya mike kafin mai taku daya ya sha duka kamfanin Wonderful Movie Tones suka dauki nauyin kawo muku wannan katutan shiri mai suna ruhin jikina kai fadan danan zakin sigarin soyayya da saka manta da halin da muke ciki ina so ki hanzarin janye wannan mummunan kalmar taki a gaira tun duhun da gayyar suke ke amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ruhin jikina saboda ita din matata ce kuma ruhin jikina ce na ma ta zama ruhin jikina ruhin jikina ruhin jikina mashirin wannan shirin shir girma ci gaban shirin Sani Idris mai waya tabbata da nan gurin za ta biyo wanda ya bada umarni baban na Suleiman one boy the stylish director dan dai har abin da ga mun gaskiya ne dan dai lissafin ya zama daidai to nan ne in da ga mun za ta fita Look at me! I don't share it. My God, I do. My man, no. My son is you. Ruhin jikina. Wannan shiri zai rika zuwa muku ne duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare kuma haka zalika za ku iya samun su a gurin duk ɗan downloading domin kuma ku more na ku kallon da zarar mun fara saka muku shi za ku iya samun sa kai tsaye a gurin dukkan wannan downloading dake fadin jihar Kano ɗan downloading abokan sana'ar mu ne ruhin jikina
Dawa ana da ace ina ata aure ina ata samun sabani dawa ana da ace ina ata aure ina ata samun mai rauni dawa ana da ace ina ata aure kalar mata a yanzu ani dawa ana da ace dawa ana da ace kullun zuciya ata na ata fa amma roda ne dawa ana da ace dawa ana da ace dawa ana da ace Na aure ina ata samu wa ana da ace dawa ana da ace na auri waccan sai na ganta ta na ata aiki shaytani dawa ana da ace na nemi waccan da na isa da ake su manta cewa ko wannan zunzu ko ka in gidan su ya kadone dawa ana da ace na aya aure dan hutawa sai na ga sai faman kosawa abiyana ne manta bewa kadar da fadda ce da ni iya anke ta faman nemowa dawa ana da ace dawa ana da ace da na aya auren sana'a ta mallaudi laudi a fuskar su san ba mu ne a zuciyar su falle da rauni kamar balle ila a jikin da fes fes cikin ta sabon zamani a winyana